ciki na ce gani matakin farko a san kizan na ce so ni na daina kilo ciwo na wuce yarda da ni mai kinji kice kina so na saurari duzance na kaunar kina furta gana so na jakin gani za na fafata da ki fadawa kowa domin su fuskanta jani gidan ku mai ke san yana